dai a yanayin jikinka ɗan uwa ka je asibiti an gwada ka lafiyar kalau a asibiti amma kai fa ba lafiya kake ji a jikinka ba, ka je ka sha magunguna a ce zazzabi yau, ciwon kai, komai, riƙewar gaɓoɓi, ka sha maganin sanyin, ka sha maganin zafin, an ce maka kaza, an ce maka kaza. Ɗan uwa ka dage da addu'a. Kana fama da yawan mafarkai, kana fama da yawan ciwon idoni ko da yaushe, kana fama da yawan ciwon kai, kana fama da yawan ciwon jiki, ka rasa me yake damunka. Ɗan uwa ka haɗa wannan abu da zan gaya maka domin ka samu waraka da izinin Allah, sannan ka dage da addu'a. Ɗan uwa ka nemo gishiri, ka nemo lemon tsami, ka nemo garin habbatus sauda, ka nemo ganyen magarya, ka nemo tagargaji. Na farko ɗan uwa ka nemo ganyen magarya, tagargaje, lemon tsami, ka haɗa waɗannan abubuwa guri ɗaya, ka jiƙa su jiƙu, ka dinga sha. Ganyen magarya, tagargaje, gishiri, ka dinga haɗa waɗannan abubuwan guri ɗaya, kana wanka da su a jikinka su zama kodayaushe kana wanka sau ɗaya a rana. Lemon tsami da tagargaji ka jiƙa shi a sati, ka jiƙa shi ya tsumu a sati, ka sha sau biyu. To in Allah ya yarda duk abin da ya shafi sihiri, duk abin da ya shafi kambun baka, duk abin da ya shafi hassada da maita, da izinin Allah, Allah zai tsare ka. To yan uwa sharing din wannan bidiyon domin al'umma su gani su amfana. Dan neman ƙarin bayani ko tambaya 081 22 94 4448.